Kusan dai za a iya cewa shekarar bana ta sha bambanci da bara a bangaren saye da sayar da dabbobi, inda yayin da ya rage kiris al'ummar musulmi a faɗin duniya su gudanar da sallar layya, farashin dabbobi a wannan shekarar sai ƙara tashi yake yi. A nan ina kan titin kasuwar kara gurin masu sayar da bisashe, inda cunkoson mutane ya yawa kafin shiga cikin kasuwar kara. Ga tumaki na an kasa da awaki da raguna, to amma sai dai farashin a wannan shekarar ya tashi, duk da cewa mutane da dama na ganin cewa yau ne daren sallah. A duk shekara ta Allah mafi yawanci masu sana'ar dabbobi na alakanta tsadar dabbobin da tsadar abinci, inda kuwa shekarar nan bisashen ke ƙara tashi. Wannan dattijin ɗaya ne daga cikin masu sayar da bisashe a cikin kasuwar kara. 180. Kunan da nake gani a wannan lokaci kamar farashin su zai iya kai nawa. Dubu ɗari da 55. To da cijo da aka kwatanta da shekarun da suka gabata ko kuma shekarar bara, kamar ya yanayin farashin yake da bana? Kamar yaushe aka fi samun sassauci? Wani kasa kasuwar da an samu ma dai abin da babu kasuwa. Inda mutum na buƙatar rago a wannan shekarar sai ya ji 150, 125, 120 ko kuma 100 ko shi ba ragon da ke cika idanu ba. A bangaren tumaki kuwa kai tunkiyar 87, 85 har ma 100 har 150. Amma sai dai a wannan shekarar galibi da yawa daga cikin mutane sun rungumi sayan awaki, duba da cewa yadda bisashin ba sa tafiya, kama daga raguna ko kuma tumaki. Duk da cewa tsadar ragunan ta fi yawa kamar yadda mutane ke bayyanawa. Ƙarshen rahoton kenan. Ya sirri Sanusi daga fatar ai sallah lafiya.